Barkanku da dawowa wannan channel namu na gina yanar gizo. A yau da mu gina agogo ne watan wall clock. Bari mu save in wannan aikin mu a clock.html. Sai mu save shi akan desktop. Sai mu fara coding din mu. Kaga wannan duka kun ga nayi generate shi ne by default duka wannan. Saboda browser da nake amfani da shi Sublime ne. So division class bari mu sa hand hour. Mu fara kiran duka wayannan tukuna kafin mu zo mu fara main coding din. Hand minute sannan mu zo mu kira hand second ma. Hand second. Da dinga yi muna save din aikin mu. Bari mu buɗe wani division. Bari mu sa class number 1. To duka wannan da mu copy in shi mu paste. Sorry. Dai still number. Bari mu kira sunan shi number 1. Sai mu copy in duka wannan sai mu paste har zuwa 12 saboda nambobin agogo dama mun san daga 1 zuwa 12 ne. So haka zuwa 12. Sai mu canza numbers din saboda kowane number yana da different attributes nasa. So specific attributes wannan kowa 1 to 12 shi ma. Nambobin ma wanda zai display akan browser din mu. Wajen shi ma za mu canja shi. Za mu canja 1, 2, 3. Dama akan browser din dama numbers ne kawai dai nuna ba wording ba. So digits ne dai nuna 9, 10, 11, 12. Sai mu save aikin mu. So ga aikin nan akan desktop mu double click akai sai ya buɗe. Gashi nan yayi listing 1 to 1 amma a gefe. So yanzu zamu yi aiki ne zamu dawo da shi tsakiya. Gashi nan wannan kuma CSS kenan wato da cascading style sheet. So zamu buɗe wani working environment nashi daban ne. Gashi nan bari mu save din aikin style.css sai mu save shi ma kan desktop. So bari mu fara asterisk. Wannan bai zama lallai ku gane ba. So wannan is beyond your scope. So for now kudan ajiye shi tukun. So da me zamu fara wani sai box sliding. Duka wani shi CSS shine ake style in website da shi. Duk wani style da ku gani wani color font sai wani padding inda za a adjust din abu. So CSS ne yake shine wannan wanda muke so mu yanzu. Gashi font family gotan rounded. Sai mu je next. Sans serif watan family in shi kenan font family gotan rounded. So yanzu shadow bari na save aiki mu save. Sai bari mu je background next. Ina je background ne zama. So muna so mu transform background din ba. No body first. Background yes. Background color. Bari mu sa gray. Dark gray I mean. So me zamu sa next. Display flex. Sorry. Kawai kusance tare da mutum duk abin da bugwa ne ba za ku yi ajiye mana sako a cikin inbox din mu ko ta comment ko inbox. Specify content. Wannan duk content din da yake kan web browser duk display kan web browser da bi centralizing shi ne a tsakiya. So wannan align items da suke cikin agogon muna so mu align din su suna su dawo center. Minimum height. So that's VH. Overflow content no overflow. Yeah. Wani attribute da mu bashi union. So muna son kuma yayi look yayi cool azin daga kallon ma mu je mu yi refreshing aikin mu. Babu effect da ya kawo to wani kuskure kenan nayi bari kuma wajen ban kira CSS link din bane. Na buɗe shafin shi daban so dole sai an kira shi a cikin wannan page. So da mu link CSS HR yana rubuta sunan wancan shafin da na buɗe shine style.css. Wannan style.css din shine na buɗe wancan sabon
sabon CSS watan environment din shi gashi nan daban sunan shi kenan style.css to yana zo nan dole mutum ya kira shi tukunna sai su dauka effect sai na zo ne refreshing aiki kun ga ya dauka effect ga background din ya kuma dark gray ga numbers din sun dawo center 1 to 12 yanzu abin da ya rage da mu bar shi yayi round na mu sashi a round cycle mu dan transform din shi dan look good so still za mu ci gaba da aiki akan CSS din mu ne mun riga mun gama da HTML a yanzu sai dai dan wani ƙari kaɗan nan gaba da ake bukata in za a yi so da mu yi transform on clock wata na kira class in clock kenan anan don mu fara width din shi 3px so height ma shi ma dai kuma 300px so da width da height din zai zama daya watan an form cycle kenan cycle mai kyau so background color white ko bari amfani da color code RGBE watan red green blue and alpha so wannan 255 sorry wani amfani da free version shine suke pop wannan messaging na transform on blue wannan kuma alpha so wannan red kenan shine 255 mun kure iya number in code din red mun kai shi makura shine 255 sannan green in shi ma mun kure number in shine 255 iya karshen number sannan shi ma blue in mun kure wato kowanne mun kai shi maximum number so shi wannan alpha ne muka bashi na shi ne dan sai dan yi feeding so red green blue and alpha shine wannan kodin yake mi shine RGBE kenan so me da musa next transform musa border radius shine da sa agogon yayi curve iya shaping da muke so da mu yi number shi iya adadin shaping da muke so 50% na sa yanzu sorry yana ta pop da wannan wani attribute za mu sami 2px solid musa black here wato wannan 2px in iya kaurin borderline in cycle in kenan don mu je mu refresh mu ga effect din ba effect da ya dauko ba wani effect da ya zo to wani mistake ne kenan division ba mu kira shi a division din shi ba ya ba mu yi mai division din shi ba division clock to yanzu za mu kara buɗe kenan na yi mistake shi ya kamata ma na yi tun da farko so division shi ba shi class ne clock so wannan closing tag za mu ɗauko shi mu kai shi kasan gaba ɗaya saboda wannan shi zai wrap ɗin gaba ɗaya aikin agogon shi wannan so zai mu kawo division shi akan ƙasa shi mu sa bari mu paste shi kenan dai save ɗin aikin so bari mu kuma mu yi refresh mu ga effect kun ga effect kun ga cycle ya ɗauko ya ɗauka effect ga cycle yanzu number sun ya rage mu kawo su cikin tsakiya mu sa shi a gefe kowanne ya zauna a wajensa so da still CSS za mu ƙara komawa duka an dami transform duka wannan abin so bari na duba nan 2px yanzu muka canza wannan color din ko muka canza px din da mu ga ya ɗauka effect yanzu bari mu mayar da shi blue da mu ga borderline din agogon ya kuma blue in muka yi refreshing browser din kun ga canja abin nan ya ɗauka effect so duk wani transform mai wannan round in clock na an dame shi a wajen border bari mu bar shi a black ya fi kyau black yanzu muka yi transform wannan 2px ma bari na mayar da shi 5px za mu ga borderline in 9px za mu ga borderline in ya ƙara tick mu yi refreshing browser mu yi refresh gashi nan kun ga ya ƙara tick so amma bai bada ma'ana ba yayi tick bari a mun rage borderline in kaurin borderline in da kuma 2px so me za mu yi next bari mu je me dai okay na tuno yanzu bari mu yi position din mu ce relative position wannan position yana da attribute guda uku yanzu dai bari mu amfani da relative so bari mu yi dot clock dot number so kowane number da mu transform shi da mu aje shi daidai wajen shi
a cikin browser ɗin, bari mu yi rotate in numbers ɗin. So yeah, ma ɗan yi rotation, bari na yi negative, yeah, no, ina za, yeah, na tuno. Sorry, ina ɗan ɓata muku lokaci. Shi wannan haka ne, yana son nutsuwa saboda mistake kaɗan zai terminate ɗin aikin. Za mu ga babu wani effort da dai hau kai. So dole a time yana son nutsuwa kaɗan. Mu yi rotate ɗin numbers ɗin. As in, da mu yi rotate ɗin duka numbers ɗin ta baya, wato da negative sign kenan. As in, ya yi position absolute, wato kowanne ya tsaya. Mu close wannan width. Wannan numbers ɗin ba shi 100 ps, no 100% I mean. Height shi ma. So muna so kowanne ya je angle ta cikin clock, ta cikin cycle clock ya je angle, ya je makuran angle ɗin, wato ya tsaya kusa da line borderline ɗin agogon kenan. Text align center, muna son yi centralizing dukansu, duka numbers kenan. Yanzu wannan haka numbers ɗin da yake cikin agogo shi muke transform a yanzu haka. Font family, no font size I mean. So bari mu yi 1.5 REM. So bari mu je mu refresh mu ga effect. Babu changes, akwai mistake. Maganan ne kenan. Oh, na ga mistake ɗin, wato kowane number na musa number sa duka cikin wani number, saboda wannan number shi ke ɗaukan shi mai yamadanci ne. Kowane number yana da nashi wannan abin nan shi. So kowane ya musa number, saboda yanzu dawa da number muke deal, ba number mai tare da number in word, ba number in digit ba. Yanzu haka wannan da nake sawa shine zai kira wancan abin da nake yi, shine zai ɗauka effect. Wallahi yi yawa yana da yi mai reflect zai ɗauka yi gashi na zo tsakiya mara raba. So yanzu bari mu yi position kowane number ya dawo ya tsaya wajen shi. By degree za mu yi tampering wannan numbers ɗin, number 1 to 12. So yanzu za dole dot number 1 bracket, sorry, parenthesis, rotation. So degree na ran bashi kenan, number 1 ran ce 30 degree, 30 degree zai zauna. So kowane da mu dinga bashi differences ɗin zai zama difference in 30 degree. Na mu dinga ƙara 30 degree a kowane number, a kowane subsequent number da zamu yanzu. So yanzu copy wannan ya kamata ma na yi kenan. Bari na yi copy, na yi paste har zuwa 1 to 11. Shi 12 ba yi min tampering shi ba, by default yana nan wajen shi kenan. So daga 1 to 11 za mu yi tampering, shine yanzu na yi copy nake paste. Sai yanzu in canja degree in number ɗin degree in, saboda kowanne ya zauna a position ɗin shi. Kun san yadda numbers yake in a rotational manner. So sorry, wannan free version nake amfani da shi, shi yasa wannan message yake ta pop. So idan mu zo mu canja wannan number an mu kai shi 90, wannan kowane number da zamu dinga ƙara 30 plus 30. No sorry, 60, 90, 120. So wannan nawa kenan? 170 zai zama ko? Na yi losing ma. 150, 180, zai zama 230, 210 I mean, sorry. 210 plus 30, 240. Nan dai kuma 290 kenan, 270 kai.
300 sannan 330. So kowane number akwai difference in 30 degree. Me refresh akwai mistake. A ina mistake ne? Okay, wayannan numbers sun duka ba mu canja figures ɗin ba. 2 yana zama 3 4 5 har zuwa ƙasa har zuwa 11. So mu yi save aikin Ctrl S refresh. Har yanzu dai a ina wannan mistake ɗin yake kenan. A na yi tunani. Okay, sorry, tun a sama ne wajen .clock.number kenan. Wannan 1 to 12. Wannan kuma CSS again. Sorry. A nan ne za mu transform tun wajen number ɗin ne ba mu sa wani CSS ba. So yanzu za mu yi transform shi. Da irin rotate variant. Sorry. So bari mu save aikin mu je mu refresh mu gani. Ya dauka effect. Ku gan shi na kowane number ya zauna wajen shi. Na ma wannan abin da mu include bane. So wata transform .clock.number ne da bamu yi ba. Class ɗin clock da number. So gashi ne duka numbers ɗin 5 6 har zuwa 12 ko in ce 11 duka. So yanzu dot ɗin tsakiyar agogon nan ya kamata mu sa kenan ko? Ɗan dot wanda hours da minute da second za su zauna a kan shi na tsakiyar nan. So ta yaya zan fara? .clock still dai. Clock kenan. After bai kun gane wannan is beyond your scope for now. So content justify. Absolute. Black. Refresh. Akwai mistake still. Ina wani mistake yake? Try in Z index mu gani. So width the height. So mu da mu yi determine girman shi kenan. Amfani da px. Da muka amfani percentage a nan dai cika screen sosai. So px dp. So still translate. %. So what's next? Borderline and border radius shi ne dai determine covenants din shi. Bari mu save mu je mu fara gani effect din tukuna. Mun gani gashi nan ya zo amma a 4 corner. So mu kuma muna so ya zo round ne. Muna so wannan mai zo round ba 4 corner ba. So na waje kan CSS karkashin wanda muke yi yanzu. Da mu include din
border radius. So how many px? Refresh. Gashi ya zama round. Gani ya zama, yanzu kawai abin da ya rage za mu sa hour hand da minute hand sannan second hand. So shi ma za mu je mu fara CSS ɗin shi daban a ƙasa. Gashi CSS muna ta yi har ya zo wajen 57 line, iya CSS kawai kenan. Banda saura, banda project in project zai ɗauka ma JavaScript nan ma wani lines of code I mean. Sorry, yau maganar ma da ƙyar take fitowa ma kamar ba na sani. So nan gaba ma ina ji hand down second. Nan gaba tutorial na ma ina ji kawai na dinga sa as in music ne, very low music, ba magana. Saboda maganar ma it's not easy. Mutum yana coding kuma yana magana at the same time. So width da height. Da easy ba, nan gaba kawai music na dinga sawa ba magana, sai dai kawai mutane su dinga kallon tutorial ɗin. Ina ganin haka zai fi. Advanced tutorial irin YouTube tutorial yawanci haka ake yi. Ba a cika yi tare da magana ba. Saboda ya fi musu sauƙi, ya fi yi wa mutane sauƙi da less stress. So background wannan second okay ta fara kenan. Yi refresh in aikin. Bai ɗauka effect ba to a ina mistake ne yake. In duba width da height. Gashi na kawo clock, class clock and class hand then class second. Idan ma dai ban yi including, bari in duba HTML ɗin nan. So the hand da minute da second. Gashi shi ma dai yana da ya zauna wajen shi. So ban sani ba ko